Wannan bidiyon na yi shi ne dangane da waɗanda suke ta tambaya don Allah ya za a su tara volume. So waɗannan wasu wallet ne da na yi da kuma nawa a ciki. So ga waɗanda suka amince da mu za su iya tura mana da kuɗi kamar yadda muka yi bayani a masu generating volume. Kamar yanzu kuna ganin wannan wallet ɗin ga ta nan dala 6,000 kuke gani. So dala 6,000 interacting ɗin shi gaba ɗaya. Interaction ɗin gaba ɗaya ga su nan. So haka za ka dinga ganin ga mai dala 1,900 da 800. Haka za ka dinga ganin su ga mai dala 3,000 shi ma an yi masa wannan stacknet ne. So ga mai ga mai dala 4,800. Duka haka za ku yi ta ganin su duk wanda yake buƙata kuma ƙofar mu a buɗe take. Ga mai dala 5,000 nan. So iya kuɗinka ne iya shagalinka. Ga mai dala 3,500. Yauwa za ka turo mana ga mai dala 1,100 duk kuna gani ina ta wuce su. Ga mai dala 19 wannan wallet ɗin so na sa mata sunana sakamakon da ita na fara aiki. Don haka ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda yake son interaction kawai zai iya min magana zai iya tuntuɓa na idan ya aminta da mu. Idan kana buƙatar 3,000 volume a stacknet za ka tura dala 30. Idan kana buƙatar 3,000 interaction volume a zkSync Era za ka tura dala 40. Wannan shi ne wanda kuma idan ka yi lissafi idan dala 40 ɗin za ka yi transaction ɗin da ita ko dala 500 volume ɗinka ba zai kai ko 400 volume ɗinka ba zai kai ba. But amma in dai ka ba da dala 40 ɗin za a maka generating volume 3,000 insha Allah ko 3,500. Shi kuma stacknet in ka ba da dala 30 za a maka raising volume 3,000 insha Allah. Ga number mu nan a ciki duk wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu.